A duba mun mu gani malam zaki. Bari mu duba. Kai ka saka warkar da ni. Wata bida. Kai da Allah ba warka ta sai Allah. Abin juju bida. Gaskiya waɗannan naka ma ciwon me yake yi a takaimeme? Sai wani ciwon hauka ke da ciwon cin naman mutane. To ni maka ga malam tun sati ɗaya cire mun hannu na ku sai ce zan yi ba yanzu. Kai malam zaki ina hannu? Hannuwanka. Me? Cikin hannu ne. Ina lillahi ciwon cin naman shi ya tashi. Ya ashar mai ne aka kama shi.